Allah ya taimaki ango. Allah ya biya babban abokina da nake ango. Amma fa gaskiya abin da kai min ban ji daɗi ba. Yanzu fi sabidillahi in baka wannan sako tsawon sati biyu ina Abuja in ce ka kai wa amarya, ka san amaryar nan satin ta bi a gidan nan, amma dan Allah ka ci kai min kayan nan ba kai min adalci ba. Ni ka tsaya kana bata kanka lokaci ne yaushe kuma ni nan da kake gani tun da ka sa kafa ka fita a garin nan kullum idan ka turo sakon nan karfe 7 nake kawo mata sako, ba zan bar gidan nan ba sai karfe 11 na dare. Ni zan kuna tare a gidan wai? Kuma yanzu kai yamman ma ba zan yi wa abokina, yanzu ma kwana goda ta aike ni da wannan sautin zan kai in dawo na tarar kai ne. Yanzu ni ba abin da zaka ce min sai dai ka gode min da irin ɗawainiyar da nan da bakin ka ce in kula ma da matarka yadda ya kamata. Shi da kuma tun safo kuna tare da daga yin tun karfe 7 kake zuwa gidan sai karfe nawa? Ai ka gane tun 7 na safe dan wasu aikace da shara da ebe kewa ba zan bar gidan nan ba sai 11 saboda gurgudun ya cika gaya min gurgudun abin da na aikata. Ni yanzu abin da za ka yi min kenan. In yi aure da matata sati biyu kullum kana gidan karfe 7 ba za ka fita ba sai karfe 11. Dan Allah me kake wannan wani irin hira ne? To yanzu na ja kai na kenan. Ni da na daga taimako in aka zama in taimaka ma. In na haƙura Allah yi tsinan ta zama matarka, wallahi sai dai ka ɗauke ta, ni dai ba zan ɗauke ta ba. Allah wallahi hukuma ce za ta raba mu. Mafi mishkila. Wallahi human right. Mafi mishkila.